Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasance a cikin wannan lokacin. To idan ba ku yi subscribe ku da bai ku yi subscribe ku da alamar ƙararrawa, mun gode. To da farko dai ku gyara rigunan ku saboda sanyi ake duniya, akwai sanyi jama'a, a dinga kula da kai, a dinga saka kayan sanyi akai saboda sanyi kai kama ku insha Allah, saboda mura yanzu sanyi ya kama ka maganin ma bai aiki insha Allah. Shawaran mu a gare ku ku dinga neman tufafi masu tsare suke insha Allah, kuma mutum ya kula da kanshi insha Allah. Da fatan kowa yana lafiya cikin ƙoshin lafiya. Barkanmu da warhaka 'yan Nijeriya, yan Nijar, yan Libya, yan Algeria, ma a duniya gabaki ɗaya kowa da kowa muna ma kowa fatan alkhairi. Barkanmu da warhaka. Assalamu alaikum. Kada ku manta ku mu subscribe a tashar mu na YouTube Jaran mu channel insha Allah. Ku kasance tare da mu a kowane lokaci, shirye-shiryen mu za su dinga zuwa gare ku a kan lokaci insha Allah. Mun gode, bye bye. Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa.